kake so kuma tunda ana baka story sai ka ja ka understanding haka yake kai ka cikin division kuma na sai kai can kake so kuma tunda ana baka story sai ka ja ka understanding haka yake haka ake sai ka tsaya kai understanding din mutum ni kaga kullum a wadanne mu baka saunin abaka nake ba ga wani sabo mun samu dan washa dan wace wannan sana'a ta ne to kuma kai da kake baka nake kuma ka ce kuma assistant yayi mun samu sabo dan washa kai wala wai wucewa yake ga farangata shine an ga an ba ai na dora shi a seti shi bai dauki wallahi nan wannan karatu ka gane yanzu gashin baki wallahi nan wannan na san sai da ya ce mun tsakaninka da gashin baki sannan wai kai wannan to ni ba informa bane ba ni ma'aikaci da state ID idanuwa na ina da na'ura na'ura ina na'uras kan mutum da na'ura da